na zata ke ce kuna kama kuna shige. Bana so duk mutuncin da nake da mutum, duk shirin da nake da mutum bana so. Yanzu na tashi daga bacci amma ban iya hakuri ban ce sai na yi bidiyon. Kuna ta turo min bidiyo kuna min sharing wai muna shige kun zata ni ne. Ina irin kun dade kuna expecting irin wannan abin daga gare ni. Ko me ban gane ba. Bidiyo dai an ce ya dade. Yarinya kuma an ce ba irin media bace. Amma wai ku je kuna yada wata TikTok ce mai sai da hula da aka yi mi. Masu turo min duk mutuncin mutum da nake gani ko mace namiji wallahi mutum ya kara turo min abin nan zan yi blocking din mutum. Kaya mai baka kama gangaro. Normally ma bai kamata kuna sharing abin nan bare kuna sharing wai na zata ke ce da aka yi mi. Ita ma da wannan kadare fada kanta Allah ya bata ikon. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar tawa inda wannan fusatacciyar budurwar ta fito duk ake alakanta ta da wannan badala da aka yi inda ta fito take cewa ita fa ba ita ce ba sannan kuma ba wani kama da suke ya kamata su daina cewa ita ne domin su daina shafa mata bakin fenti. Shin menene ra'ayinku? Kuna gani tana da gaskiya ko kuma yaya? Ku danna mana subscribe bari kunna muku ku ji har ƙarshe. Na zata ke ce kuna kama kuna shige. Bana so duk mutuncin da nake da mutum, duk shirin da nake da mutum bana so. Yanzu na tashi daga bacci amma ban iya hakuri ban ce sai na yi bidiyon. Kuna ta turo min bidiyo kuna min sharing wai muna shige kun zata ni ne. Ina irin kun dade kuna expecting irin wannan abin daga gare ni. Ko me ban gane ba. Bidiyo dai an ce ya dade. Yarinya kuma an ce ba irin media bace. Amma wai ku je kuna yada wata TikTok ce mai sai da hula da aka yi mi. Masu turo min duk mutuncin mutum da nake gani ko mace namiji wallahi mutum ya kara turo min abin nan zan yi blocking din mutum. Kaya mai baka kama gangaro. Normally ma bai kamata kuna sharing abin nan bare kuna sharing wai na zata ke ce da aka yi mi. Ita ma da wannan kadare fada kanta Allah ya bata ikon ci. Nan yan baya masu turawa samari notes ku ci gaba kan ku dina. A yanzu kun ga yadda social media ya zama gurin tura muku asiri. Ni ina mamaki ma taya ma za a yi ma mutum ya dauka jikin shi ya tura mutum ko kuma wani irin jin daɗin iskanci ne zai kina ganin ana miki bidiyo ki bari. Ko kuma wanda kama yarinya nan abin nan ka jira sakamako daga Allah. Allah ta ya isa shege tsinani. Ki taba tura namiji tsaraicin ki ba to kai ki fara. Kuma kin taba ki samu gurki zauna ki ta istighfari kina roƙon Allah kar ya tura miki asiri. Ki da kin yi kuskure ba zai yi ki kuma baya ki gyara ba amma za ki iya gyara nan gaba. Mazan yanzu kai hamma da matan wasu dama rayuwar bariki bata da wani riba tona juna asiri ake ta yi wai da kina social media ko ba kina social media ni bana TikTok bana Instagram menene to yanzu ko ba kina social media namiji in ya rasa ta inda zai bullo miki inda kin taba sake mai wannan abin to in Allah ya yarda zai fitar da shi bidiyon yare nan da aka fitar da shi ni a sani na ya dade because ni ya kai 2 weeks ma da aka dinga sharing din shi kawai dai bai trending bane a media sai yanzu ni ga wani ya isha wani tsoron Allah kuma kin san kina social media kin taba tura wani wannan abin baiwar Allah ina cikin wani lokacin masifa because yanzu ya zama zamanin sakewa kuran kanmu da muna yi ana da namu da an dade da sake in zamanin da aka yi na yan matan Unimed yan hostel har da biyan kuɗi wai dan a nemo namu amma babu kowa bane dan iska. Da fatan dai kun ji duk abin da ke faruwa sai ku faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Bari mu je dan wani faɗakarwa inda wannan baiwar Allah ita ma fa kaddara ce faɗa mata sannan kuma har da laifinta mafi yawanci mata suna faɗa irin tarkon mazaji. Ya kamata su rinka taka tsantsan yanzu akwai samarin shahu ba wai duka samari ne na Allah da Annabi ba haka zalika duk da ma matan ba duka bane wato za a ce ba sa irin wannan abu sai dai akwai 'yan tsiraru a cikin su to muna roƙon Allah shirya mana zuriya ita ma wannan baiwar Allah ya ba ta ikon cinye jarabawan da ta shiga shi ma wancan bawan Allah ya shirya shi dan mai shiryuwa ne. Shin kuna ganin cewa wannan hukuma za ta ba da gudunmawa wajen kama shi ko kuma yaya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Hukumar Hizba ta Kano wannan gare ku ya kamata ku ɗau mataki a cikin gaggawa domin a samu sauƙin wannan al'amari. Mata ku nutsu ku mayar da hankalinku sannan ku san me ke muku daɗi.